alaikum. Wa alaikum salam. Na ji daɗi da kika an samu sallama. Ko ba komai dai zuciyata ta gamsu da cewa lalle ba ta yi zaben tumin dare ba. Ka ga da Allah malam saurara, idan za ka yi magana kai magana, ka zauna kana ta mana haka ka tare mu akan hanya muna tafiya. Haka ne. To ba tare da bata lokaci ba, dama na ga kawarki ne ina so, domin a kallon farko da ne mata na ji zuciyana ya gamsu da ita. Don haka zan so ki taimaka min domin na yada manufata a cikin zuciyarta. Dube shi dan Allah, baka da sisi, baka da sutura mai kyau, baka da mota, kallafa takalmin da ka sa ka zo ka tare mu akan hanya, ka zo ka ce wai kana son mu. Kaga mu sa'an ka ne? Kin ga saurara Maryam, ba fa mu yace yana so ba ni yace yana so. Ai wannan shine cikakken wautan da ya nuna talakan gari irin shi. Saurara Maryam, kin ga kullum addu'a nake akan Allah ya kawo mana irin wannan rana. Bai kamata in yi wasa da ita ba tunda na samu. Wannan ranar muke addu'a Allah ya kawo mana. Ita fa Ni dai ba irin wannan ranar nake addu'a ba, ke da kike addu'an irin wannan ranar. kin ga ba za a yi haka da ni ba. Dan haka ni gaskiya ki yi gaba kawai dan zan yi tafiya ta. Hey! Kawa na tafiya zaki ba zaki zo mu tafi bakin bishi?